Sarauniya TV, tashar al'umma. Kamar da wasa sanki ya hana ni sukuni, ina kike ne fito na ganki rai yayi sanyi. Kamar da wasa sanka ya hana ni sukuni, ina kake ne fito na ganka rai yayi sanyi. Ina kara kaina da ke na daura shirin tafiya, na dau guzirina ba ni baya tunda na daura niya. A bar faharina inda na yi a baya kina mini rakiya, ki kalle madubi ki ga fuskar ki gangariya. Dan mazari ki kira ni gwanin rawa mai sanya ki dariya, mai haƙuri shi za ya gari ba dukan zafin yanayi. Daga kallo san kai darso a raina, ban saurare ba na gani da idona, ko babu turare kamshin kai ke gama raina, ba mai maye gurbin ka kai gini a raina. Na ɓata lissafi ka rushe duk shirina, tauzali da idanun kake canzan yanayi. Kamar da wasa sanki ya hana ni sukuni, ina kike ne fito na ganki rai yayi sanyi. Dan mazari ka kira ni gwanin rawa mai sanya kai dariya, mai haƙuri shi za ya gari ba dukkan zafin yanayi. So ya cika duniya, Ashe, ashe, ke nake nema tun jiya. ashe, ashe, Na faɗa sai kibiya, ashe, ashe, so ya sakan wata duniya. ashe, ashe. So ya taɓa ni a zuciya, shauƙi ya sani da dariya, ku duba ba tambaya. Kamar da wasa san ka ya hana ni sukuni, Ina kike ne fito na ganki rai yayi sanyi. suna da dalilin shiga zuciya kwanta, da bayani na zo za ka fahimta. Muradi na kai nake yin fata, kar da ka bar zuciya ta jigata. Ka mini komai cikin 'yan mata, ado da tsarin ka sunai ra'ayi. Dan mazari ki kira ni gwanin rawa mai sanya ki dariya, mai haƙuri shi za ya gari ba dukan zafin yanayi. Ashe, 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 ashe. kamar da wasa san ka ya hana ni sukuni. Ina kike ne fito na ganki rai yayi sanyi. Sarauniya TV, tashar al'umma.